Lalura ce ta kama ni na shiga bayi. Sai na ga wannan bawan Allah a ciki, tunɓar haihuwar uwarsa. Yana tattaɓa ni na shafa ni. Me ya faru mai gida? Lafiya? Kai. Wallahi baka isa ba. Me ba? Kes. Me ba? Kai gida. Dan Allah ku kashe shi. Dan Allah. Bari ba kashe shi. Ina ce ne mata nan. Mu tafi gurin mai anguwa. Ba ka da kuma mu tafi gurin Wallahi mun je ba gurin mai anguwa. Wallahi mu je mai gida. Ki ji tsoron Allah ya faɗa min gaskiyan abin da ya faru. Ya mai girma mai gari. Lalura ce ta kama ni na shiga bayi. Sai na ga wannan bawan Allah a ciki, tunɓar haihuwar uwarsa. Yana tattaɓa ni na shafa ni. Da ƙyar na ƙwace kai. Ku dakata. An yi abu. Malam Hudu. Abin da ta faɗi haka ne ko akwai akasin haka? Abin da ta faɗi gaskiya ne. To ya haka ya faru. Malam Hudu. Ban kai daɗe. Ni talaka ne, da ƙarfi ke samun abincin da mu ci, balanta na wajen kwana. Shekaranmu 12 ni da matana. A gidan ɗaki ɗaya muke. Ba mu da halin da iya kusantar juna, sai mun shiga bayi. Bai wa Allah, abin da ya faɗi haka ne ko akwai akasin sa? Allah bai haka ne ya faɗa, yaran mu uku ni da su. Su dukansu a bayi maka same su. Saboda ba mu da ɗaki. Ɗaki ɗaya ne ni da shi duka. Yanzu ɗin ma mun yi da shi cewa zan shigo bayi za mu haɗu, sai ita kuma ta riga ni shigowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, abin da nake son ka da shi, ka yi haƙuri. Tunda abin ya tsaya a hannun ka yi haƙuri ka ba matanka haƙuri ku koma gida. Kai kuma malam Hudu, ka je akwai gidana na bayan gari. Na ba ka shi har abada ku zo ku zo na kirkiya. Karkar kuka, Allah ya rufa mana asiri. Tunda abin ya tsaya daidai haka, Allah ya kyauta na gaba. Ba komai. Assalamu alaikum jama'a, bari sanar da ku idan har kana buƙatan data mafi inganci da za ka yi amfani da shi kuma ka ji daɗi, musamman masu sai da data, to wannan data naku ne. Wannan babban dama ne, ku je Google Play Store ku sauke Abubuwa Wale Shop. Idan har kana son ka yi sana'an data da ka ci riba ko kuma ka tura ma wani data ya yi amfani da shi ya ji daɗi, to wannan data shi za ka yi amfani da shi. Saboda gabaki ɗaya duk wasu datan da aka ga suna muku ƙarya, wa'ansu matsala ake samu, za ka ga ka sa data 1 gig ba zai iya kai ka wata ɗaya ba. To shi kuma Abubuwa Wale Shop in dai ka sa datan su, to sai ya kai ka wata ɗaya kana amfani da shi. To faka abin da za ku je ku yi download, musamman yanzu yau Juma'a sun sa wani garaɓasa, mutum 2000 da suka fara sauke application din suka yi amfani da shi, za a ba su kyautan data, wasu kuma a ba su kuɗi a wallet ɗinsu. Abin da aka yi, ka je Google Play Store ko App Store ka sauke datan Abubuwa Wale Shop domin ka yi amfani da shi. Kun ga wannan babban garaɓasa ne wanda ni ba na kawo muku abu in bai da kyau. Faka ka yi kafin lokaci ya ƙure. Abubuwa Wale Shop.